ƙasar Iran ta girgiza duniya. Ta sa tsoro da firgici a zukatan shugabannin ƙasashen gabar ta tsakiya. Kaɗan saurara ma ka ji wasu manyan abubuwa da ƙasar Iran take ɗauke da shi na sirri da wasu daga cikin manufofinta da take so da cimma akan waɗannan ƙasashen a nan gaba. Ai su ƙasashen nan a baya sun raina ƙasar Iran. Ba su ɗauka ma za ta iya ja da wata babbar ƙasa ba a yankin Europe ɗin gaba ɗaya. Suna ɗauka duk wannan abubuwa na technology da ake cewa ƙasar Iran tana da shi duk shirme ne bai kai ya kawo ba. A yanzu ne suka fara ganewa idan har ƙasar Iran za ta iya taka ƙasar Amurka burki, to wacce ƙasa ce nan za ta iya ja da ƙasar Iran? Ƙasar Amurka fa ita ce ƙasar da ake cewa ta fi kowace ƙasa a duniya ƙarfin soji, amma a yanzu ƙasar Iran tana ja ba wai da ƙasar Amurka kaɗai ba har da ƙasar Isra'il, wacce ƙasashe guda biyun nan ana musu kallon ƙasashe ne masu ƙarfin soji. To amma da me ƙasar Iran take ja da waɗannan ƙasashe guda biyu? Ba komai bane illa ƙarfin technology. Iran suna da ƙarfin technology, ba su damu da sun je wasu gurare sun siyo makamai ba, ko sun je suna ba da wasu kuɗaɗe ana ba su makamai. A cikin gida suke ƙera makamansu. Duk wani makami da kaga Iran tana amfani da shi a cikin gida take ƙera. Ko da a kwanakin baya ta siyo wasu manyan jirage a ƙasar China, ta siyo su ne domin ta ga wasu fasaha ta ƙara musu inganci. Ta wargaza wa'annan jiragen ta ga wasu fasahan da aka yi amfani da su ta ƙara musu inganci, saboda su suna amfani da technology sosai fiye da yadda ba a tunani. Ƙasar Iran ta saka shugaban ƙasar Amurka ya ji kunya a idon duniya, domin shi shugaban ƙasar Amurka ya yi alkawarin zai lalata wutan nefa na ƙasar Iran gaba ɗaya. Zai kai mummunan hari wannan wajen. Ƙasar Iran ya yi tunanin za su ji tsoro su ce sun buɗe wannan wajen da yake cewa su buɗe mashigar ruwa na inda ake dakon man fetur na kusan ƙasashen duniya gaba ɗaya. Suka ce ba za su buɗe wannan wajen ba, kuma idan ya sake ya kawo musu hari wajen lantarkin su na ƙasa, wallahi sai sun jawo babbar asara ga ƙasar Amurka. Kai ƙasar Iran fa ba a nan kaɗai suka tsaya ba, sun ce wallahi sai duniya ta san Amurka ta taɓo ta, domin akwai wasu wayoyi da suka haɗa network na duniya gaba ɗaya. Iran sun yi barazanar sai sun tarwatsa wannan wayoyin na ƙarƙashin teku wanda suka haɗa network na duniya baki ɗaya. Har mu fa nan da muke waya za mu daina, har kallon talabijin da ake da sauran abubuwa na network duka zai tsaya cak na duniya gaba daya. Kasar Iran sun ce sun dagargaza wa'annan wayoyin na karkashin teku da aka saka, wanda suka hada layuka guda uku na kasar Afrika da Asiya da kuma kasar Europe. Duka sun tsinka wa'annan wayoyin, kuma su ga wanda ya isa zo ya hada wa'annan wayoyin. Network na duniya gaba daya sun dauke. So nan take fa shugaban ƙasar Amurka da ya ga asarar da za a ja musu ya fi wannan harin da za su kai riba, ya ce to ya ɗage wannan abin, an bar shi zuwa nan da kwana 5 za a shiga tattaunawa da ƙasar Iran domin a shawo kan wannan matsalar na yaƙe-yaƙe, a kawo ma ƙarshen yaƙin gaba ɗaya.